wato zinari ake ado da shi ko azurfa ake ado da shi, to aka samu wasu malamai suka cire wato cewa idan kayan ado ne ga mace babu zakka a ciki. An fahimta da kyau, sai ma ce waɗannan da suka ce ba idan an yi idan mace ta tanade shi ne saboda ado ko dam ko zinari ta tanade shi ne saboda ado babu zakka, sai ma ce waɗanda suka tafi kan wannan ba su da dalili, ma'ana ba su da hujja. Jama'an kiyaye da kyau, kenan abin da malai tafi akai shine gamewan ayoyi da suka zo akai, ayar ta zo akai na ba da zakka da kuma ainihin wato a hadisan da suka zo dangane da ba da zakka da ainihin wanda ainihin ta tanada zinari ko ainihin daham saboda ainihin ado ko kuma saboda kasuwanci, dukkan su za su ba da zakka ko da ta mai da shi kayan ado. Sai abinda malai ke muna bayani a nan kenan. Sa'an ne ce duk daga cikin malamai waɗanda suka ce ba za a ba da zakka ga kayan ado, mana zinari ne ko azurfa idan na ado ne, sai suka ce ba za a ba da zakka ba, sai ce ba su da hujja. An kiyaye da kyau, shi na abin da yake muna bayani, wa laysa ma'a man akhrajahu min hadha al-umur dalilu, wa ma'a zalika, tare da haka fakar ja'at fihi nususun khassa, akwai nassoshi ke bantattu waɗanda suka zo waɗanda suke bayani dangane da zakarin. Minha daga ciki an ummi salama, arthur ga irin ummu salama, dai daga cikin mata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kalat ta ce kuntu albasu awdahan min zahabin, na kasance ina sanya awdahan min zahabin, wato sarka na ainihin wato zinari. Kalman awdah asalinsa ana amfani da shi, itlaki da shi akan wato azurfa ne, wato dahab saboda hasken shi, to amma anan sai ta ce kuntu albasu awdahan min zahabin, na kasance wato ina sanya wato sarka na ainihin zinari, na kasance ina sanya sarka na azurfa na zinari. Fakultu ya rasulallah, sai na ce ya ma'aikin Allah, a kanzun huwa, ya ma'aikin Allah, wannan sarkar tawa ita ma taska ce. Jama'an kiyaye da kyau, idan muka koma cikin alkur'ani ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfikuna fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim. Wa'annan da suke taskace zinari da kuma ainihin wato dahab ko azurfa, wala yunfikuna fi sabilillahi, ba sa cire zakka a ciki, sai Allah ta fabashshirhum bi azabin alim, kai musu albishir da azaba mai radadi. An fahimta da kyau, mun yi bayani dangane da abin da ake nufi da ainihin alkanzu. Alkanzu shine dukiyar da ya kai a bada zakka, dukiya ya kai a bada zakka amma aka ki a fitar da zakka a ciki, hakkin talakawan aka ki cirewa, to wannan duka ya zama kanzun, taska. An kiyaye da kyau, to wannan dukiya din wanda da wannan dukiyar za a azabtar da mutum a ran tashi alkiyama, Allah ya tsare mu. To da haka ummu salama sai take tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ga sarka ta a wuyata wacce take amfani da da ita, a kanzun huwa, wannan sarkan dawa na zinari din ita ma ainihin kanzun ce. An kiyaye da kyau, ma'ana dukiya ce da ta kai ita ba za a yi wanda idan ba a cire mata zakka ba za a yi hautu da fushin ubangiji. Fakala sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ce ma balaga an tu'adda zakatahu fa zukkiya, dukiyan da ya kai a bada zakkansa fa zukkiya, sai aka bada zakkan. Dukiyan ya kai a cire masa zakka, fa zukkiya sai aka cire zakkan, fa laysa bi kanzin, irin wannan ba a kai shi kanz. An bai da kyau, ba a kai shi kanz, mana ba a kai shi taska, ba ka tara dukiyar domin ya azotar ka a lahira ba, matukar kana ba da zakka a ciki. Wannan dukiyar ba zai zanto maka ainihin masifa ba zai zama maka bala'i ba, tun da kana cire masa bai hakkin talakawa a ciki, kana cire hakkin talakawa a ciki. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake bayani, ya mana bayani
ko yi wa ainihin ummu salama radiyallahu anha bayani take rawaito mana dangane da abin da ta fara manzon Allah. Kaga kenan sai nuna cewa zahirin hadisin sai nuna cewa idan mace tana da ainihin mallakar wato zinari tana amfani da shi, idan ya kai zakka abin da take mallaka din dukiyar wato sarka wuyanta ya kai zakka, to dole sai ta cire masa ne, ta cire masa zakka, saboda manzon Allah ce ta tambaye manzon Allah shin wannan wato kanzu ne wato taska ce ita ma duk wanda ya mallake ta za a yi masa azaba ta tashi alkiyama, sai manzon ce a'a dukiyar da ya kai zakka wanda sai aka cire masa wannan zakkan, to wannan dukiyar bai zama kansu ba. An bayyana da kyau, yana zama kansu a lokacin da aka ki a cire masa zakkan. An bayyana da kyau, to wannan hujja na farko daga cikin malamai waɗanda suke ganin cewa ga dukkan wanda ya mallaki ko da ainihin azurfa ko zinari wanda ainihin yake amfani da shi a wurin wato take amfani da shi a wurin ado, wato wannan babu shakka za ta cire zakka a kai idan ya kai wato a cire zakka kenan. Wani Aisha ta radiyallahu anha, sannan an daga ainihin Aisha radiyallahu anha Allah ya kara mata yarda. قالت عائشة تتي دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم مازال صلى الله عليه وسلم يشغورنا فرأى في يدي فتخات من ورق سيغا ونزوبي أهنونا فتخات akwai irin zobe ne wanda ainihin na ainihin wato na zinari wanda ana yin ta da zinari su ainihin a sa hannu, wasu kuma suna sawa a yatsan akabansu. Akwai mata da suke sa shi a kafa zinari ne amma a kafa yake, akwai kuma waɗanda su kuma a hannu yake zinari ne. An da kyau, amma kamar da muke da shi a yau har akwai dan kunne ko ga dan kunne, ga sarakan wuya, ga na hanci ko ga na hanci, ga kuma na kafa. To irin wannan fatakat shi ne irin abin da ake sawa zinari ne a sa hannu ko damu a sa hannu ko kuma a kafa. An da kyau, Aisha take ba da labari cewa ra'a fi yadi fatakati min warakin, manzala ya ga fatakati wato ainihin sarka ko ainihin zobe na ainihin warak na azurfa ko dam a hannuna. Fakala sai annabi ya ce da shi, ma haza ya Aisha, menene wannan yake Aisha? An gane da kyau, menene wannan yake Aisha? Fakultu, sai Aisha ta ce, sai na ce sanatuhunna atazayyanu laka ya Rasulullah, na bar a yi min irin wannan ne na ainihin wata wannan aldamu ne na azur na hannu domin da rinka caba maka ado da ita. Kaga kenan ashe kenan ana bukatar mace ta zauna mai yar kwalliya, kada mace ta zama wato ko da yaushe sai in za ta fita waje sanan za ta yi za ta yi kwalliya. Kaga kenan idan mace ce musulma, musamman a ce ahalin sunna ce ke, to kamata yi a ko da yaushe kina caba wa mijinki ado. Kada ya zato yawanci mazajensu ba sa sanin mata su kyawawa ne sai lokacin da suka fita su je wurin biki. Domin ba ta ado, in kaga ta yi ado sai za ta je biki. Da ka ranar da ta yi ado ma idan tana son ta zauna gida ne, sai yaro ya ce da ni ma sai na je. Me yasa? Ba ta saba yi a gida ba. Ba inda za ta watakila ta ga cewa za a kwace mata miji. Ta ga alamar za a kwace mata miji, za a karo mata ainihin ya su rashi kishiya kamar da suke faɗa, wanda kuskure ne kuma a ce kishiya, ya kuma ta kalma ya zama abokiyar zama, amma saboda rashin son a karo mata sai ta ce kishiya. An fahimta da kyau. To idan ta gano irin wanda suka fara yin kwalliya, to ranar da ta yi wannan kwalliyar saboda har mijin nata ya riga san cewa idan ka yi kwalliya waje za ta biki ne, da ya ga ta fara shiri ina za ki kuma yau, haka zai tambaye ta. Da haka har a waye gari yaran masu ma sun gane, da yaro karami da ya ga an kwalliya sai ta nima da sai an je, sai nima sai na je. To haka idan rashin kwalliya ya kai ga har yaro ko yarinyar ki yarki ta gane cewa ba kya kwalliya a gida, to shine matsalar. Da dama daga cikin maza suna kara aure da saboda ainihin rashin kwalliyar mata. Akwai abin da yake gani a waje, idan ya fita gida yana so ya gan shi, ya ga ai masa irinsa kuma gida babu. Ya ga ya je ofis, ya ga ta zo da gajeruwan skirt, rigan kuma ainihin rabi nono a waje, ga gashi a waje ta caje gashi ta saka gashi.
ta fito kuma tana magana da kuma kalmomi masu laushi, irin kalmomin da matanka inda za ta yi irinsa za ta jawo hankalinka. Sai ya zamana ita ta samu wata arniya zai tana maka irin wannan kalma din, kalman da baka samun shi waje sai ka same shi a ofis. Dama ba za a samu matsala ba, sai a samu matsala a waje, sai a samu matsala a waje. Da haka irin wannan kalmomin su kuwa yawanci 'yan business din, wata za ta zo tsakaninta da Allah ne ta zo ta yi business, wata kuma ba don Allah bane, ta zo 50-50 ne, ta zo kasuwanci rabi, ta zo kuma karuwanci kuma rabi. Idan ta sake fuska rabi din, in ta gano cewa akwai rabi din sai ta baka ita. Yadda ta sake don ta ga alaman sakewa a wurinka irin ta ne, daga nan kai ma ka riga ka kamu, shi kenan sai ta sakar maka. Suna da terms da ake sakewa kalmomin kawai a jefa kalmomin da ka amsa kawai an fahimci cewa kai ma dan gari ne. An gane da kyau, an san kai ba kauye ba ne, dan birni ne kai. To ire-iren wa'annan, wato idan matanka ba ta koyi irin wa'annan masu akwace ta a waje, wato sai a karbi a sai ka iske wata a waje za ta ainihin maki masa irin wannan sai a karo. Za ka kika ga mijinki yana zai kara aure, ko mijinki irin mai ado ne, mai son kwalliya ne, to ke yake mata ki fara yin kwalliya. An fahimta da kyau. To wannan kenan, bayan haka kada ya zanto kuma kai mijin ne kullum kake son matanka ta maka kwalliya ke da kyau. Kullum ba mijin ne kake bukata mata ta yi kwalliya ba, kai ma wata rana kai ma kai kwalliyan, kai ma ya zanto kana yawan yin kwalliya din, kana son ta rinka maka kwalliya a ce ka ce kai lalle ki kyau, to kai ma ka rinka kwalliya ta ce lalle alhaji ka yi kyau. Da ka Abdullahi da Abbas yake cewa yadda wato ko da yaushe ina son na yi wa mata na ado, na yi ado kamar yadda ainihin ake mini ado din. Kai ma ka yi kwalliya, amma kullum a same ka daga gida sai rigar da zaka je sallah da shi, sai ka same shi daga ajiya ta yi kodi ko, to kullum da ka same shi a cikin gidan, kuma shi kuma kullum yana so a masa kwalliya, amma kullum ajiya ta yake shi yake da shi a gida. In ka ga sa malam ta zai fita ne, wannan kuskure ne. Ya zanto kana cikin gida ka sa malam manyan kayan, amma kuma kana zaune da kawai alhaji za ka fita da a'a yau kwalliyar taki ce saboda ke aka yi. An bayyana da kyau, wannan ke da Allah ya samu dace. Za ka ainihin Aisha take cewa dakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ra'a fi yadi fatakatin min warakin, sai manzo Allah ya ga ainihin wato zobe na ainihin wato azurfa a hannuna, fa kala sai ce ma haza ya Aisha, sai annabi ce menene wannan yake Aisha? Fa qultu, sai Aisha tace sai nace sanatuhunna atazayyanu laka ya Rasulullah, nayi su ne na bar an kera mana ita ne, na sa wannan zobin domin da maka ainihin taba maka ado da ita. Fa kala sai annabi ya ce da ita, naji yanzu dai madalla da irin wannan ado haka ake so. A to addinin zakatahunna, amma kina ba da zakansu? To an bai da kyau, yanzu dai abinda aka yi ne saboda mai, saboda ado, amma sai manza ce shi ne madalla da abinda kika yi na yin ado din, haka ake so. Amma a to addinin zakatahunna, kina ba da zakan abinda kika sanya a hannun na yin kayan adon naki? Qultu la, tace a'a, aw ma sha Allah, sai abinda in Allah ya so, mana in Allah ya yarda za bayar. Fa kana sai manzo Allah ya ce idan kuwa ba ka bada zakkan sa matukar ya kai zakka, hasbuki minan nari, huwa hasbuki minan nari, to zai ishe ki da shiga wuta. Rashin bayarwa zai zama makomanki daga shiga wuta. Jama'a an bayyana da kyau, kaga kenan a zahirin wannan hadisi ya nuna cewa idan kina mallakar zinari ko kuma azurfa, idan ya kai a bada zakka, idan ba ka bayarwa, manzo ce huwa hasbuki minan nari, ya ishe ki shiga wuta, zai zama dalilin shigan ki wuta. Jama'a an bayyana da kyau. Idan muka kalli zahirin wannan hadisi kamar da muka karanta a yanzu, za mu fahimci akwai wato kai tsaye zakka ga ainihin dangane da ainihin wacce take mallakar wato kayan ado, wato kwalliya, ko da ainihin azurfa ne ko zakka ba za ta bada mai zakkansa, tare da cewa kamar da muka yi bayani sabanin malamai akwai sabanin malamai akai, saboda yawanci da ka karanta wasu malamai
suna tafiya akan cewa babu zakka akai idan na ado ne, wasu kuma su tafi akan cewa idan na ado ne ko da na ado ne akwai zakka matukar ya kai zakka. A zahirin wannan hadisin Aisha da muka karanta a yanzu, idan ya kai zakka za a bayar ko ba za a bayar ba? Za a bayar, tare da cewa akwai nasoshi ko da suka saba da haka din kuma. An fahimta da kyau. Da haka malamai a kai tsaye kamar kadan daga cikin abin da za mu yi bayani dangane da shi, saboda kamin mu dora akan karatu na gaba ba su da muka yi dangane da akan abu bayanan da ba za mu iya karanta shi ma gaba ne ba, saboda ainihin kusan guda shida ne. Zan dai tace kadan daga cikin abin da mahallin shahid, abin da muke bukata domin mu fahimci mas'ala din za a bayar ko ba za a bayar ba din ba. Malamai na farko sun ittifaki akan cewa wajibi ne a bada zakka na azurfa da kuma zinari. Wannan mai bayana kansa, idan azurfa da ko ainihin zinari wajibi ne a bayar idan ya kasance idza kanat nukudan aw saba'ik, idan zinari ne ya kasance kudi ne ko kuma ainihin wato idan ya kai kudi ne ko kuma ainihin wato tataccen ainihin wato zinari ne ko azurfa za a bada zakka. Sai dai inda malamai suka yi sabani shine idan ainihin wato a cikin zakka na ainihin wato zinari da kuma azurfa, idan ya kasance saboda ado ne, mace tana yin ado ne da ainihin wato zinari din ko ainihin azurfa din, shi za a bada zakka ko ba za a bada zakka ba. Jumhurul malamai, idan muka da jumhur akasarin malamai mafiya yawa sun tafi akan cewa ila anna istimal az-zahabi wal fiddati fil huliyyi yukhrajahuma min al-amwal az-zakawiyya. Suka ce idan azurfa ne da ainihin kuma zinari, idan an yi su ne saboda ainihin ado a kiyaye da kyau, azurfa ko zinari, akasarin malamai mafiya yawa suka ce idan an yi ne saboda ado to ana fitar da su daga cikin wato dukiyar da ake bada zakka. Jama'a mun kiyaye da kyau. Kaga kenan yanzu muka karanta ruwayoyi guda biyu, ruwayar Ummu Salama da kuma ruwayar Aisha, cewa za ba da zakka, amma kuma gashi kuma malamai mafiya rinjaye sun tafi cewa idan dukiyar ta kai wato ko da ainihin zakkan azurfa din ko zinari din, matukar an tanade su ne saboda ado, suka ce ba za a ba da zakka musu ba. An kiyaye da kyau. Wannan ke me yasa suka ce li'annal huliyya malun gairu kabilin lin nama. Suka ce ainihin shi ado din, wato shi ainihin kayan ado din, wannan zinari da ake ado da shi, wannan azurfan da ake ado da shi din, ai dukiya ce amma wacce ba ta karuwa. Da ba an fahimta da kyau. Dukiya ce amma wacce ba ta karuwa. Ita kuma zakka asalin ta bai, az-zakatu ma'anata annamahu, wacce ba da ai wacce take habaka, wacce take karuwa. An fahimta da kyau ma'ana az-zaka kenan. Kamar da malamai suka yi tarifi az-zakatu, suka ce tarifin zakatu, suka ce az-zakatu tunammil mala wa taziduhu al-baraka. Ita zakka tana habakar da dukiya da kuma tana kara masa mai albarka. Ma'ana dukiyar da kake sarrafa ta, kake juya ta, idan kana kasuwanci ne da ita, ai tana karuwa ko tana iya karuwa ko tana ragewa, tana raguwa. To ita wannan ta mallaki zinari ko azurfa din, ai ba kasuwanci take yi da shi ba. Abin da suke magana kenan, ba kasuwanci take da shi ba, iyaka ta ajiye ne, tunda inda tana kasuwanci da shi ne take samun riba a kai, kaga yana karuwa kenan ko, to kenan za a bada zakka. Sai suka tafi akan cewa tunda ba haka bane, ado da kawai ba na baya karuwa, to kenan ba za a bada zakkansa ba. Da mun fahimci inda suka nufa. To wannan abin da suka tafi akan sa kenan, wannan maganar jumhur kenan, akasarin malamai. Amma Hanafiya sun tafi akan cewa ila anna istimal al-huli fi zinati wal lubsi la yasqutu anhu zakka. So sun tafi akan cewa amfani da kayan ado, wato ainihin wato huli, kayan ainihin wato ado irin abin da shafi zinari, ana ado da shi, azurfa wato sarkan wuya ne, dan kunne ne, menene, matukar ana ado da shi, duk da cewa ana ado da shi, wace wannan zakka baya faduwa akai, in ji Abu Hanifa da kuma mazhabas haka suka tafi akai. An fahimta da kyau. Me yasa suka ce zakka baya ainihin faduwa akan ko da dukiya ce, wato ko da azurfa ce ko zinari ce wacce take da ta ado, zakka ba ta faduwa a ciki. Suka ce tamassukan bil asli,
saboda riko da asali shine mai nassi wa bima warada min ahadisi fil mas'ala, sa'annan abin da ya zo dangane da hadisai a cikin wannan mas'ala din, hadisai sun zo akan cewa za a bada zakka ga wanda take ainihin mallakar zinari na ainihin sarkar wuya kamar da muka karanta. sa'annan ga ayoyi da suka yi ayar ta bayani dangane da zakka, wanda zai kidi zuna zaba wal fidda wala yunfiquna fi sabilillah, ga hadisi ga ayoyi ga aya ga hadisai da suka yi bayani cewa za a bada zakka. da haka sai suka ce tunda akwai hadisai akai, ga akwai kuma ayoyi ga hadisai ga kuma aya akai, to za a bada zakka ko da ta ado ce, an kiyaye da kyau. to za ba da alayi abin nan. to amma idan muka koma za mu ainihin bayani dangane da ainihin wato irin wannan, malamai sun kasa mas'ala din wurin kashi uku, mas'ala din a kashi uku. kadan daga ciki wannan kaso ainihin kashi uku da malamai suka yi bayani a kansa ba zai yi mu kawo su gabaki dai ba. amma na farko malamai suka ce kamar yadda ainihin su Abu Hanifa, mazhaban Abu Hanifa suka cewa an yakuna al-huliyyu min az-zahabi wal fidda, idan aka ce za a ba da kayan ado ga a cire musu zakka, to wannan kayan ado ya zanto wajibi ne ya zanto daga zinari ne ko azurfa. fa in kana min gairihi ma fala zakata fihi bil ijma'i. akwai irin zinari da ake cire musu zakka, akwai kuma ainihin wato zinari ana cire masa zakka, sa'annan kuma ainihin wato azurfa ana cire masa zakka. to akwai wasu kayan da ake amfani da shi irin abin da suka yi masa kashe beats, irin wanda suka amfani shi sadan shi, akwai wanda ba zinari bane ba kuma ainihin ba azurfa bane, amma abin da ta sa shi a wuyansa din na ainihin wato sarka wuya din ba zinari bane, sannan ko ba ainihin wato ba azurfa bane, amma ya fi zinari tsada. akwai shi kayan ado ne na wuya, sarka wuya, ko kuma na yi dan kunne, amma ko kuma ainihin ya wato zobe hannu, shi ba zinari bane, sannan kuma shi ba ainihin ya sunan shi ba azurfa bane, amma tsadan shi ya fi wani zinarin tsada. za ka iske wata tasa zinarin ainihin wato gaba daya abin da ke wuyanta bai wuce 500 ba, amma akwai wanda na ta sa nata ba zinari bane ba azurfa bane, amma ya kan miliyan 1. akwai su, an fahimta da kyau. sai suka ce, sai maza ba Abu Hanifa suka ce matukar irin wannan komai sadan shi matukar ba zinari bane ko ba azurfa bane, shi ba za ta cire masa zakka ba, tunda babu nasi akai. jama'an kiyaye da kyau, shi ba za ta cire masa zakka ba, ba za ta cire ba. Imam Ibn Abdul Barri yana cewa wa ajmahu an la zakata fil huli, sa'annan an hadu malamai sun hadu musamman ma ainihin sun tafi akan cewa babu zakka a cikin alhuli, a cikin ado, kayan ado, illa idza kana jawharan aw yakutan, kamar da mun kai bayani baya. idan kayan ado ne irin abubuwan da suka shafi kayan yakuti da ainihin wato jawahir, irin waɗannan kayan ado ne amma ba zinari ba azurfa bane, babu zakka a kansa. la zahaba fihi wala fidda, wanda kuma kayan ado din ake da kyau, amma da sharadi. Imam Ibn Abdul Barri na cewa kayan adon ya zanto ba a surka shi da zinari ba. kun san akwai wanda idan shi asalinsa ba zinari bane, asalinsa ko ba dahun bane, wato akwai wasu abubuwan da ake amfani da su a wurin yin irin wa'annan, to amma ya zanto komai sada shi babu zakka a kai, amma ya zanto ba a surka shi da zinari ba, ba a surka shi da azurfa ba. akwai wanda za a iya yin shi amma akwai zinari a ciki, akwai wanda za a iya yin shi ba azurfa bane, ma'ana ba dam bane, amma ai mixing dam a ciki. an bai da kyau, tunda akwai mixing dam a ciki, akwai mixing ainihin sunan shi dam zinari a ciki, to za ba da zakan shi. jama'a muna fahimta karatun da kyau. wannan shine ainihin wato abinda ainihin Ibn Abdul Barri ya faɗa a cikin al-Istizkar juz'i na 3 shafi na ainihin 153. akwai bayanan malamai Ibn Baz da sauransu. sa'annan idan muka koma na uku, an yakuna al-huliyyu mubahan. na farko suka ce, na farko abinda wato ainihin kayan ado din ya zanto abu ne da ya halatta. amma al-huliyyu al-muharram fa tajibu fihi zakka. ake da kyau, wasu malamai suka ce idan zanto
wato ainihin zinari ne ko azurfa ne na ado, zinari ne ko azurfa ne wanda yake na ado, sai zanto halattacce ne, wato kayan sarka ne halattacce ne, ba haramu bane, ma'ana an yi kamar da mace asali an yi ta ne ta sa mai ta sa shi a wuya ko ba ka ba, ko ta sa shi a hannu ko kafa ta yi ado da shi, sai suke ganin cewa wato kenan idan tana sa shi a sarka wato a matsayin sarka na wuya ko a matsayi na hannu ko a matsayi na kafa, suna ga cewa wannan babu komai, babu zakka. Amma idan zato haramu ne to za a bada zakka. Ya yake zama haramu? Ma'ana asalin zinari ana kasuwanci da shi, asalin zinari a yi sarka wuya da shi, mace ta sa ko ita ce ta sanya ko ta yi ado da shi, to sai zanto ba haka ake amfani da shi ba, sai ta yi amfani da shi a wurin kwanonta ko a wurin wani kofinta. Ba an fahimta da kyau, asali a yi amfani da zinari a wurin hannun kofi, misali a wurin rikewa, to wannan bai halatta ba. Ko kofin zinari ko kofin azurfa bai halatta ba, haramu ne a musulunci. Ko cokali, an fahimta da kyau, to kaga bai halatta ba a yi amfani da wannan cokalin a ci abinci ba, bai halatta a yi amfani da wannan kofin a sha ruwa ba, ko wannan kwano a ci abinci ba. To kaga kenan a yanzu an yi amfani da wannan kofin ko wannan ainihin cokalin a matsayin ado kenan, an fahimta da kyau. Amma fuskar da ya haramta ga musulmi ya yi amfani da shi, to idan ta fuskar haramu ne to za a ba da zakkansa, an fahimta da kyau. Amma idan ta fuskar haramu ne za a ba da zakkan wannan dukiya din. Musalla kai zuwa saboda lokaci, Imamu Nawawi yana cewa gaba ta uku, yace an yakuna mu'idda lil istimal, yace idan zakka, idan ainihin wato a kayan ado an tanade shi ne, an ajiye shi ne saboda amfani da shi, fa mahallun niza, to akwai sabanin malamai akai, akwai sabanin malamai akan sa. Huwa al-huliyyu alladhi yattakhidhuhu al-insanu bi kasri al-istimal wa tazayyun bihi, ma'ana akwai sabani akan wato kayan ado da mutum ya mallake shi ko ta mallake shi domin ado da shi, shin akwai zakka ko babu zakka? Imamu Ibn Nawawi akwai sabanin malamai, an fata da kyau. Sai ce amma law tukiza al-huliyyu bi kasri al-istimal wa zina, ya ce amma idan aka riki kayan ado din saboda ainihin wato amfani da shi da kuma ainihin ado da shi, balli tijara, ya ce a'a an yi amfani da shi ne wurin kasuwanci, aulin ta'atir ko kuma ba da haya. Akwai wacce take ainihin wato zinarinta tana kasuwanci ne da shi, akwai wacce kuma zinarinta tana ainihin wato tana ba da haya ne, za a zo a karba in za a yi biki sai a tafi da shi a je a bada a je biki, in an gaba kuma a sake dawowa da shi, an fahimta da kyau. Aulin dikari ko kuma ta yi shi ne, ta mallake shi ne saboda wato ta ajiye ta adana shi ne, wa tawfir da kuma sama ainihin wato dikari wa tawfir kuma da ainihin wato karuwansa, wa taju fihi zakka, mana ta boye shi ne tana jiran idan ya samu, idan farashi ya tashi sai ta sayar, ko kuma tana bada hayarsa, ko kuma a'a tana amfani da shi ne. Jama'a an fahimta da kyau, tana bada haya ko tana sayarwa ne, ko kuma ta ajiye shi saboda idan an ce farashi ya hau sai ta sayar. To wannan suka ce akwai zakka a cikin kaulan wahid. Imam Nawawi ce akwai zakka a cikin irin wannan kaulin wahid. Haka Ibn Qudama shi ma ya fada, yace amal mu'iddu fa amal mu'addu lil kira, amma ainihin wato kayan ado, zinari ne, sarkar wuya ne, ko menene, idan aka ajiye shi saboda ainihin wato kasuwanci, awun nafaka ko kuwa ciyarwa, idan hutita ilaihi, idan an tashi bukata, ma'ana wani zai iya siya ya ajiye, yana tunanin yau da gobe ba wuce ce sai Allah, sai da to sai bari da siya na ajiye, idan an samu matsala ya dauka ya sayar. To an bai da kyau, nufin su kada ya dauka ya sayar, to fa fihi zakka, akwai zakka a ciki, tunda asali kayan kasuwanci ne, amma sai bukata ta tashi, an bai da kyau, akwai zakka a ciki. لأنها إنما تسقط أما أعد للاستعمال لصرفه عن جهة النماء. sai Ibn Qudama ya tafi akan cewa lokacin da zakkan take faduwa ita ce lokacin da aka ajiye ta
ana amfani da ita ne ba don karuwa ba, ma'ana ba don kasuwanci ba, yace babu zakka a ciki. An fahimta da kyau. To amma idan muka je duk akwai sabani malamai bayanai na da yawa ga ainihin muke bukata muna iya bai takardar yani ya a sake duba mas'alolin sabanin malamai da ke akan wannan mas'alan tana da yawa. A karshe abin da zan rufe da shi na karshe shine maganar ainihin Imamu Shankiti a cikin da yazo yake bayani a cikin ainihin Adwa'ul Bayan fi idahil Qur'an bil Qur'an, a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan fi idahil Qur'an bil Qur'an juz'i na 2 shafi na ainihin dari da ainihin wato da 34 yake cewa wa ikradu zakatul huli ahwat, yace fitar da zakkan kayan ado shi yafi daidai. Sabarin da aka yi nan baki da wasu sun ce za a cire, suna da hujjoji hadisai wanda da yanzu ina za mu zo mu karanta, lokaci ba zai iya samu karanta su ga baki daya ba, ruwayoyin irin su da Abdullahi dan Mas'ud da sauransu. Da haka a karshe sai yake cewa wa ikradu zakatul huli ahwat, wato fitar da zakkan wato ado kayan ado shi ya fi daidai saboda fita daga cikin sabani. Yace me yasa? Yace li anna man taka shubuhati faqad istamra li dinihi wa irdi, domin duk wanda ya kaucewa ya kiyayi abin da ke shubha akwai rikici akai. Wasu sun ce a cire, wasu sun ce ba za a cire ba, waɗanda suka ce za a cire suna da hujja, waɗanda suka ce ba za a cire ba suna da hujja. An fahimta da kyau. Sai ce abin da ya fi daidai cire ta saboda rashin farawa cikin shubha. An fahimta da kyau. Mun karanta hadisi innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umur mushtabihat. A cikin sai Imam Ibn sai ainihin Imam Shafi'i duka cewa cire zakkan dangane da ainihin kayan adodin ahwat ya fi daidai, shi ya fi dacewa saboda fita daga cikin faman taka shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi, wanda ya kiyaye wato shubha abinda akwai rikici akai. Wasu sun ce a cire, wasu sun ce kada a cire, sai abinda ya kamata kai kawai ka cire kawai don ka fita daga cikin wannan rikicin. An fahimta da kyau. Yace in kai haka din yace faqad istabra li dinihi wa irdihi, hakika ka kubutar da addininka da kuma mutuncinka. To rashin fitarwan idan ba ka fitar ba sai ka je lahira aka ce za a cire, akwai matsala. To gara ka cire ko da akwai da nassin waɗanda suka ce a cire din ba da karfi, tun da dai yanzu bai bayyana a gare ka malamai tun a sahabbai an samu wani sabani a tsakanin sahabbai. Akwai wanda suka gani cewa za a cire, akwai waɗanda suka gani cewa ba a cirewa bisa ga wata ruwaya na Aisha. An fahimta da kyau da sauransu. Da kuma suna ga cewa za a cire, suna ga ba za a cire ba. Da haka tun da akwai sabanin cire kawai ka fita daga cikin sabani. An fahimta da kyau. Da kuma ainihin fadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da ma yuribuka ila ma yuribuka, ka kiyaye rabu da dukkan wani abin da zai kai saka kwankwanto ko shakka zuwa ga abin da zai fitar da kai daga cikin kwankwanto da shakka. Duk abin da zai kai saka cikin shakka ka fita daga ciki, ka rabu da shi. An fahimta da kyau. Zuwa ga abin da ba zai saka kwankwanto da shakka ba. An fahimta da kyau. Kenan idan akwai sabani to wanne ka ta kai? In ka ce idan ba ka cire ba kana cikin kwankwanto har yanzu, kana cikin shakka har yanzu, amma idan ka cire ba ka fita daga ciki. An fahimta da kyau. Da haka ya ce wannan shine abin da ya kamata a kiyaye dangane da wannan gaba din. Wal ilmu inda Allah ta'ala, wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye dangane da wannan mas'ala din. Akwai bayanai na malamai masu yawa saboda lokaci ya sa ba zan iya karanto su gabaki ɗaya ba. Mu koma ainihin asalin littafi din. Wannan kenan dangane da ainihin zakka na ainihin wato kayan ado, za a cire zakkansu ko ba za a cire ba. Mai abin da muka tafi a karshe a yanzu cewa cirewan shi ne da aka za cire zakka a cikin wato abin da mace ta mallaka na kayan ado, amma idan ya kai zakka kenan. Sa'adan saniyar na biyu zakatun suru'i wa thimar. Zakatun suru'i wa thimar, zakan amfanin gona wa thimar da 'ya'yan tatuwa. An fahimta da kyau. Akwai irin su da sauran samun zama bayani a kansu, abin shafi shinkafa, masara da sauransu. 'Ya'yan itatuwa kuma akwai irin su dabinai da sauransu. Za mu zo mu yi bayanin da za mu yi kenan. Zakatun suru'i wa thimar, zakan ainihin azuru wato kayan gona, wato shuka da ainihin kuma da ainihin yasu rashi, wa da kuma 'ya'yan ice. Kala Allah ta'ala, Allah mulkin sarki na cewa
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. الله سبحانه وتعالى yana bana bayani a cikin suratul an'am yace wa huwa alladhi kuma shine Allah wanda ansha'a jannatin wato ainihin ansha'a jannatin ma'arushatin wanda ainihin wato ya habakar ko ya tsirar da ainihin ma'arushatin ƴaƴan amfanin gona wa gairu ma'arushatin wato ƴaƴan ma'arushat masu wato rufi akwai ainihin itatuwa amfanin gona wanda idan ka shuka ganyen su yana sama in ka shiga ciki ba za a iya ganin ka ba an fahimta da kyau misali kamar masara ko idan kai duk manomin masara idan ya shiga cikin masara ba a ganin shi ko manomin rogo idan ya shiga ciki ba za a gan shi ba da duk wani abin da yake idan ka shiga cikin gonanka ba iya hango ka su ne ma'arushat an fahimta da kyau wa gairu ma'arushat akwai kuma waɗanda kuma idan ka shiga ciki kana tsaye ciki daga nesa ba kana iya hango nesa kuma ana iya hango ka an fahimta da kyau to fasara ta farko kenan wanda suke ainihin ma'arushat wa gairu ma'arushat fasara ta biyu malamai suka ce idan ka ce ma'arushat wato shi Allah subhanahu wataala shi ya tsirar da amfanin gona wanda suke ma'arushat waɗanda suke kan duwatsu wa gairu ma'arushat wanda kuma ba sa kan duwatsu an fahimta da kyau wa gairu mashurushat daga ciki yace Allah subhanahu wataala wan nakhl shi Allah subhanahu wataala shine ya tsirar da ainihin dabino ko dabinai wa zar'a da amfanin gona mukhtalifan al-ukulu wanda ainihin danganonsa suna da bambanci cinsu suna da bambanci mukhtalifan ukulu wanda cinsu ya bambanta wani zaka dauko ko da dabino ne da dabino sai ka ci wannan dabino ne ka ci ka iske zakinsa da wancan dabino zakinsu ba dai bane wancan apple ka ci apple ne wannan kuma apple ne kuma bai ba dai bane an fahimta da kyau mukhtalifan ukulu wa zaituna sa'annan kuma shi Allah subhanahu ta'ala shi ya tsirar da itaciyar zaitun an fahimta da kyau war roman da kuma itaciyar roman dukkan su suna nan sanannu ne a wurin dukkan waɗanda suke mu'amala da irin waɗannan itatuwa din roman wata itaciyar tana da ƴaƴa wata kalanta kamar ja take haka din ana magani da su da sauransu mutashabihan wa ghayra mutashabih wasu suna kama da juna wasu kuma ba sa kama da juna mutashabih suna kama da juna wa ghayra mutashabih wasu kuma ba sa kama da juna ma'ana idan ka doka misali a wurin dandononsa Allah subhanahu ta'ala ya saukar da ruwa lokaci ruwa ɗaya ne aka saukar amma da ruwan ta tashi wato tsirar da amfanin gona din sai ta tsirar da abu kala biyu ko kala uku ko kala hudu ko biyar sai ya zanto in ka ci wannan sai ka ji da zaki ɗayan sai ka ji da mai da daci ko wani kusa ka ji kamar da tsami haka ne an fahimta da kyau amma kuma ruwa ɗaya ne tsirar da su ko duka ko sunan su abu an fahimta da kyau wani icen na kama da wani icen iri ɗaya ne amma dandaren su ba ɗaya bane an fahimta da kyau to irin waɗannan baki da aikin Allah ne sai Allah subhanahu wa ta'ala shi ya tsirar muku da waɗannan baki da sai ce kulu min samarihi ku ci daga cikin ƴaƴan itatuwan nan ku ci daga cikin ƴaƴan wannan itatuwa din ko ku ci daga cikin amfanin gonan naku idza asmara a lokacin da ya nuna an fahimta da kyau za ku ci ne a lokacin da ya nuna sa'an nan ya ce wa adu haqqahu yawma hasadi amma za ku ba da hakkin amfanin gonan a ranar girbewa ranar da kuka girbe abincin ranar da kuka cire amfanin gonan a ranar za ku ba da ne hakkin abin da kuka cire ma'ana shi gona ko amfanin gona mun yi bayani a wancan sati cewa wannan ba shi ya shekara ba akwai mai yin wata uku ko akwai mai wata shida akwai mai wata ainihin shi akwai mai shekara daya akwai wanda a shekara daya zai girbe amfanin gonar sa kamar sau uku akwai wanda zai girbe sau biyu to ranar da zaka girbe abincin gonanka a ranar zaka bada zakansa ko da ma'ana ko da wata uku kake samu to wannan wata uku in ka samu ya kai ainihin wato wusuki wato kamar da ake bukata za ka bada ainihin kowane wusuki 5 kenan za ka bada zakka a ciki za mu zo mu yi bayani dangane da yaya ake bayarwa to a ranar da ka girbe din ranar za ka bada zakka kenan idan so a cikin wato ya so shi shekara za ka yi noma sau uku kenan to kenan za ka bada zakka sau nawa kenan sau uku an fahimta da kyau ita wa ma babarnata
duk abin da za ka yi kada ka yi barna a ciki. Dukiya ne a wurin abin da wurin amfani da dukiyarka kada ka yi barna a ciki. Duk wani mu'amala da za ka yi kada ka yi barna a ciki, ya zanto ka yi shi daidai wa daida, kada ka yi abin da ya fi karfinka daidai wa daida. An fahimta da kyau. Wannan kenan aya ita ce ainihin dalilin hujja da ke nuna cewa idan mutum ya ɗaya mallaki amfanin gona zai ba da zakansa. Noma ne wanda zai yi noman shekara ne, to shekara zai bayar. Mai wata shida ne, wata shida zai ba da zakansa. Mai wata uku ne, to kowane wata uku zai ba da zakka. Bisa ga dalilin wannan ainihin wa'atu haqqahu yawma hasadi, za ka ba da hakkin dukiyar naka ne a ranar ka girbe. An bayyana da kyau. Idan mun fahimci wannan dukiyoyi to amfanin gona za a ba da zakka, to shi ga baki dai amfanin gonan kowane amfanin gona za a ba da zakkansa? A'a, an bayyana da kyau, ba kowanne ba. Za ka sai ce al-asnafu lati tu'khadhu minha, siffofin dukiyar da ko amfanin gonan da ake ba da zakkansu. Al-asnafu lati tu'khadhu minha, amfanin gonan, siffofin dukiya ko irin ainihin siffofin dukiya ko amfanin gona, wani nau'in abinci ne ake ba da zakansu, wanda ake karban zakansu a bayan, wani irin nau'i? Kalan ibn al-munzir yake cewa wa ajmahu ala anna sadaqata wajibatu fil hibba. Malamai sun yi ijma'i, ma'ana idan ce malamai ana nufin sahabbai sun yi ijma'i ala anna sadaqata, cewa zakka ita ce sadaka anan, domin Allah subhanahu wa ta'ala kansa ya ambace ta sura al-Qur'ani ta bai sadaka ko ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim. Daka ibnu munzir yake cewa wa ajmahu ala anna sadaqata wajibatun fil hibba. Sabai sun ijma'i akan cewa wato zakka tana wajaba ne fil hibba a cikin alkama. An kai da kyau, alkama zakka, masu noman alkama to wajibi ne. Kaga alkama za iya wato ana awonsa ko sa'annan kuma za iya ajiyarsa zuwa shekara biyu, shekara uku. An bayyana da kyau, ma'ana duk abin da za iya ake aunawa, auna shi ake yi, sa'annan kuma za iya ajiyarsa shekara daya, shekara biyu. An bayyana da kyau, to wannan shi ake bada mai zakkansa. Da ka za a bada zakka a cikin alhinta, a cikin abin da ya shafi alkama. An bayyana da kyau, alkama duk wanda ke noma alkama zai bada ainihin zakka. Sa'annan wa sha'ir da kuma sha'ir a ke da kyau, sha'ir shi ma nau'i ne na alkama, amma ya fi kankanta saboda ainihin alkama da muka sani da muke noman su a yanzu. Wani nau'i ne na alkama, amma yawancin su wanda asali a dama a kasar Yaman ake nomansa, amma yanzu haka akwai ana noman sha'ir a wurare da dama. To shi ma nau'i ne na ainihin alkama, amma duk wanda ya san girman alkama, sha'ir bai kasa girma ba. An bai da kyau, da haka ake cewa sha'ir, da haka sai ka iske duk wani malami ya zo shi sha'ir. To sha'ir shi ma nau'i ne na alkama, amma shi kankantar su ƙanana ne, bai kai alkama girma ba. An bai da kyau. To wannan sha'ir nan ma shi ba za a ba da zakarsa. Wattamur da kuma dabino za iya ana awon dabino ko, sannan kuma za iya aje shi dabino shekara daya, shekara biyu, shekara 10 ana aje shi. Shi ma irin nau'in abincin da yake nan irin dabino, shi ma za a ba da zakarsa. Sa'annan kuma wa ainihin wazzabib da ainihin kuma abin da shafi yasuwar shi inabi, duk wannan za a bayar, duk ana ba da ainihin wato yasuwar shi zakarsu. Kaga inabi idan ana iya busar da shi, idan ana iya bushewa, idan ya bushe sa kashi zabib. An bayyana kyau, idan bushashen sa kashi zabib, wanda akwai wani abin da ake yin shi a nan, idan ka koma bangaren Nijar ana kashi cikui ko, to wa'annan wasu alamai suna kashi zabib. To wannan ainihin zabib ana iya ainihin yasunan shi, ana kashi bushashiyar ainihin yasunan shi inabi kenan, sha kashi zabib. Kaga kenan za a iya busar da shi ya bushe, a yi amfani da shi a wurin bangaren ci ko a bangaren magani. An fahimta da kyau. To waɗannan siffofin su ne ake bada zakka. To idan muka fahimci wannan, wani zai gani cewa kan ba ambaci shinkafa cikin ko, wani zai ji kamar ai ba ambaci ya suna shi ba ji ba wake da sauransu ba. To ba waɗannan ake nufin su kada za a bada zakar su ba, ana nufin masu siffa iri kaza, irin su masu siffar su ake bada zakka. Ma'ana idan ka dauko alkama akwai idan ana auna shi ko, sannan kuma ana mai ajiyarsa shekara, sai ka auna irin sa
irin wanda a kasanka ana iya ajiye shi a ci yanzu kuma a yi masa aji, sai ka auna irin waɗannan din alkan mizani abinda muke ci a yanzu siffa irin waɗannan. Akwai abubuwan da muke ci ba irin ba dabino bane amma kuma yayi kama da dabino, an bayyana da kyau, ana ci kuma ana iya ajiyarsa, an bayyana da kyau, ana aunawa a kasuwa ana sayarwa, sa'annan kuma za ka iya adana shi da shi wata 6 ko shekara sa ka sayar. To gabaki da irin waɗannan siffofin ba kai sun shiga cikin mai dukiyar da za a bada zakka. Amma wanda ba a aunawa, idan kuma an auna shi amma ba zai iya masa ajiyar wata 6 ba ko shekara, babu zakka a kai. Irin su tumatir, kankana da sauransu, kaga kenan irin waɗannan baki da babu zakka a kansu. Kayan gwari babu zakka a cikinsu. An bai da kyau, saboda su yanzu ne idan gari ya waye kansu lalacewa suke yi. An bai da kyau, da gari na waye kansu lalacewa suke yi, ko wani ma da ya kwana 3 ba lalacewa yake yi, shi kenan ai asara. An bai da kyau, to irin waɗannan ake ajiyarsu su yi shekara ko wata, su da ake bada bai ake bada zakansu. To a nan mu kara kiyayewa, idan muka ce kayan gwari babu zakka a kansu, to amma idan kana ainihin yaso shi kasuwanci, ai kasuwanci ake da su ko sai kudin sai ka tara su kana amfani shi ka biya kudin su kufi su makaranta, ciyar da iyalanka kaza da kaza, kana tara wani su kuma akawuntin ka har su kai shekara, to daga nan zakka ya kama. Yaba an bayyana da kyau, daga nan zakka ya kama kawai nan dukiyar da ka tarawa din ya kai shekara din, an bayyana da kyau sai ya kai nisabi, to nan zakka za a bada kai. Amma asalin tumatiri ba za ka auna tumatiri ka bada zakkansa ba, an bayyana da kyau, ko ka ce bari mu je mu auna kankana mu bada zakka ba, babu. An bayyana da kyau, to amma idan kana kasuwanci yau da gobe kana tarawa har ya kai kayi gini ma misali, har ya kai kana kaza misali, har ya kai ka tara kudi wasu a banki, yayi shekara ta zaka bada zakkan su. An kiyaye da kyau, to wannan shine abin da muka ta ku kiyaye dangane da wannan. Idan mun fahimci dangane da wannan mas'ala din cewa waɗannan sabobi din za a bada zakkan su, sai mata waqtalafu fi ghairiha, amma an yi sabani a cikin irin wasu wani nau'uka waɗanda ba irin waɗannan ba, a kiyaye da kyau, waqtalafu fi ghairiha, amma malamai sun yi sabani a cikin amfanin gona, irin misali kayan lambu, misali kamar kayan gwari da muke bayani, an yi sabani shi akwai zakka akai ko babu zakka a duk. An bai da kyau, warrajihu abin da ke mafi inganci, ba zance da ke rajihi, zance da ke mafi inganci wanda rinjayayyen zance, anna la tukhadhu illa min hadhihi al-asnaf. Duk da cewa akwai malamai su gan cewa ko da tumatiri ne za a bada zakkan shi, akwai malamai su ganin cewa ko da kankana ne za a bada zakka, an bai da kyau, suna ganin za a bada zakka. To sai malam ya ce amma zance mafi inganci, zance da birin jaye babu zakka akan waɗannan, sai abubuwan da muka ambata yanzu, su shinkafa, alkama da sauransu, da bine da sauransu, an ke da kyau, da wake da ainihin wato dawa da kingero, su waɗannan suna akwai zakka a kansu da sauransu, an ke da kyau, amma kayan gwari babu zakka a kai. Me yasa babu zakka a kai? Sai ya ce li hadisi abi barza, saboda hadisi abi barza ta al-aslami an abi musa, wanda ya fito daga ainihin abu musa al-ash'ari wa mu'az da kuma mu'az ibn jabal, cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ba'athahuma ila al-yaman, ya aika su zuwa ga ainihin kasar yaman. An batar kyau, kasar yaman, ba'athahuma ila al-yaman, ya aika su zuwa ga yaman, yu'allimani an-nasa amra dinihim, su je can su koya wa mutane addinin su kira su zuwa ga musulunci. An gane kyau, su kira su zuwa ga musulunci, su koya musu addini. Fa amarahu, daga cikin wannan hadisi din, idan ba manta wannan hadisi, asalin hadisin shine ainihin lokacin da yake mu'azzan jabal yake cewa awwala ma tad'uhum ila shahadati an la ilaha illallah, farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi kira su zuwa ga mai shaidawa babu abin bautawa da bisa ga cancanta sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, kuma annabi muhammad manzo Allah ne. Idan fa inhum ata'uka, idan suka yi maka biyayya, suka amsa kiran naka, suka yi da kalmar la ilaha illallah din, to fa akhbirhum anna Allah farada alaihim salawatul khams fil yawmi wal layla, ka ba su labari cewa Allah ya farlanta musu salloli guda 5 dare da yini ake yi.
fa inhum ata'uka fa akhbirhum anna Allah farada alaihim zakata fi amwalihim tukhadhu min aghniyahim wa turaddu ala fuqara'ihim. Idan sun yarda da sallah din ka ba su labari cewa to Allah ya farlanta zakka, za a karbi wannan zakka daga mawadata ne a baiwa talakawansu. To wannan ruwaya shine yake ba mu labari anan, an fahimta da kyau. Sai ke cewa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'az zuwa ga Yaman da shi da Abu Musa, yace amarahu, sai aini wato ba ta huma ila Yaman yu'allimani nasa amra dinihim, fa amarahum an la ya'khudhu as-sadaqata illa min hadhihi al-arba. A cikin wato ruwayan, a cikin umarnin da manzo Allah ya musu bayani dangane abin da za a karba na amfanin gona, sai annabi ya ce kada ku karba daga wato zakka sai daga cikin siffofin irin abin da za a ambata yanzu, sai daga cikin siffofin irin abin da za a alhinta wa sha'ir wa tamr wa zabib. wannan muka yi bayani kansu, alhinta alkama wa sha'ir da kuma sha'ir kawai da muka yi bayan fada, muka ce nau'i ne shi wani alkama, amma ya fi kankanta ainihin kwayoyinsa ya fi kankanta saboda ainihin alkama da muke amfani da shi a yau, wa tamr da kuma ainihin dabino wa zabib. An bayyana da kyau. To wa'annan nau'uka ne cikin su ne ake cire zakka. To idan babu da irin wa'annan irin siffansu da muke amfani da su a gida, su za a cire zakka da kyau. To Allah ya samu dace. To an nuna mana lokaci sai mu sayar musu rubuta Allah gafarta mana wannan muka dace da mu da kuma